Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe sai ka danna alamun ƙararrawa don sanar da kai da zaran mun ɗora kyawawan shirye-shiryenmu na gaba. Kallon bidiyo na batsa. Duk da cewa akwai sauran rukunin jama'a a matakai daban-daban da su ma za su iya samun dumu-dumu suna kallo. Masu wannan hali anya kuwa kun san illolin haka? Shin kun san abubuwan da kuke kallo yana daga cikin manyan laifuka, kaba'ir? Shin kun san abin da kuke kallo yana gadar da ƙasƙanci da kuma rauni a kowane ɓangare? Shin kun san abin da kuke kallo yana kawo raunin idanu da ƙwaƙwalwa da yawan mantuwa, abu ƙanƙani sai ka manta? Shin kun san wannan kallo yana sa mutuncin mutum ya faɗi a idon Allah? Shin kun san wannan kallo yana hana mutum samun ilimi ko manta shi? Shin kun san wannan kallo yana hana ki samun jin daɗin rayuwar aure mai inganci da mijinki ko matarka, kuma duk da kuna son junanku? Shin kun san cewa za ku iya mutuwa a cikin wannan yanayi mummunar cikawa? Shin kun san jikinku zai gaya muku ko ba daɗe ko ba jima in ba ku tuba ba? Shin kun san duk abin da kuka yaɗa kuna da zunubi? Ma yayi sanadiyyar lalacewar wani, kuna da zunubi ko da kuna kwance a kabari har zuwa ƙiyama. Shin kun san duk abin da kuka yaɗa kuna da zunubi? In ma yayi sanadiyyar lalacewar wani, kuna da zunubi ko da kuna kwance a kabari har zuwa ƙiyama. Shin kun san cewa duk wanda ya bar wani abu domin Allah, Allah zai musanya masa da abin da ya fi shi alkhairi? Shin kun san cewa Allah yana farin ciki sosai da tuban bawansa? Shin kun san cewa Allah zai wadata ku da falalarsa idan kuka kame kawunanku daga aikata haramun? Shin kun san cewa sha'awar 'yan mintuna tana haramun tana daidai da azabar shekaru? 'Yan uwa musulmai, taimaki 'yan uwanmu wajen isar musu da saƙon nan ko Allah zai shirya su ta dalilin ku sai ku samu lada. Wassalamu alaikum. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan a tura wa abokai don su ma su ƙaru, kai ma ka sami lada. Yi subscribe yanzu don samun sabbin bidiyo.